ba wani laifi a cikin shi akan don kun ci wannan da suka ba fil akhirati ba zai zama maka damuwa a lahira ba nazaran wannan ayar ta sauka ne a raddan don ba da amsa alaman wato alamar kare hazalika akan wanda wanda matar shi ta ce ta bashi sarari sai ce shi ba su a haramun cin sarari sai Allah ya ce a fa in lakum an shay'in minhu nasal bakuluha min malakar aka je ka ci babu damuwa Allah ya halatta muku wannan shi ne ibada ce raddi akan wanda yi wala tutu ayyuhal awliya ya ku waliyai yanzu an sake dawa kan maganar marayu ko dama maganar marayun ma an fara akan mata ne har akan hakan ne Allah ya saukar da wata aya wanda Allah ke cewa yastabtunaka fil nisa qul Allahu yuftikum fihi wa ma ta'lamu fil kitabi fi yataman nisa illati la tutuna ma kutiba lahun wa targhabuna an tankihuhunna saboda haka aka saukar da wannan aya shine Allah ya ce to ku waliyai idan yaron da kake raino maraya yana hannunka ya zama sabuhu ne bai kula da addini kuma bai san tattali ba shine sabuhu bai kula da addini kuma bai san tattali ba to kaga irin wannan ba Allah ce na tutu kada ku basu ko ya ce ka bashi dukiyarsa ai ta a farko an fara ce mana wa atule ta ma abwana hunne ko ku ba marayu dukiyarsu yanzu kuma sai aka ce kada ku ba sahuhan marayu dukiyarsu al-mubazzirina masu banna da dukiya min rijali wan nisa'i was sibyani ko yaro ne ko babba ne ko mace ne in dai sahuhu ne bai kula da dukiya mai almubazzaranci za a ba shi naira 1000 zai shiga nan gidan ya kira wani yaro a bakin shi zai zo je shago a babu biskit kai babu biskit ba kowa ɗaya ya karɓo kuɗin kawai sai zo ya kashe ya waɗa da dukiya to Allah ce kada ku ba irin wannan dukiya ku rike kan ku ba su ku rike dukiyar shine har Allah ba ce dukiyar su da ai amwalahu allati fi aydikum wanda Allah ya sa a hannunku allati ja'ala Allahu lakum qiyaman wanda Allah ya sa ku masu kula da wannan dukiyar to in yaro ya zama sabu ne kada ku bashi mazdaru qama ay taqulu bi ma'ashikum kada ku basu wanda aka sa dukiya a hannunku don rayuwa wasu nahi wato auduku da kuma gyara wato nauyin da ke kanku fayar da kuwa in kuka ba sahuhu dukiya sai su je su ɓannantar da ita fi gani waje ya sakaita ko su sanya ta ko su ɓatar da ita a inda bai dace ba fi ƙiratin fi ma jama'a to ayyubatan ma ta kuma biyi al'amtatu kada ku ba su dukiya warzuku abinda kawai za ku yi in sun zo kamar kana da maraya yanzu mun zo gashi mun zo azumi ana maganar sallah ina yana da kuɗi zai kai kamar 100,000 sai ka dubi wani ɗan yaji mai ɗan kyau wanda ba zai ta kuɗi da yawa ba ɗan takalmin shi ɗan hulun shi ina ka ɗinka ba yaranka ba a ce sai ka masa ba Allah bai ɗora maka ba shi ke na abin da za ku yi shi ke sai ka ɗan samu wani abu sai ka bashi ka je ka sai masa kaya wanda ba zai kwashe kuɗi da yawa kada ka je ka sai mashi gezina ƙila kuɗin 100,000 ne ka ce ai yaji da yake ci a je a ce yaji ɗaya 20,000 kaga ka bashi kuɗin maraya kuma kai ba shi irin ka yara ke samu to kan kai haka sai mashi yaji ɗan daidai ɗan kima bakin gwargwado wanda ba zai kwashi kyau shi ne wanzu ƙohon biya in kuma yana karatun boko ne ko kuma wani makaranta wanda ana biyan kuɗi to nemi daidai wanda zai iya yayi karatu kuma kuɗi bai da yawa domin yan uwa halin da muka samu kanmu a ciki mutane wanda ka ganshi da sana'a ma'aikacin gwamnati ko har ma almajiran ko manomi ne duk kowa ya ƙare yanzu ilimin boko ba a samun shi a hannun gwamnati sai a hannun mutane sai a ce makarantar gwamnati ba karatu sai ka kai yaro makarantar boko kuma kusan haka ɗin to saboda haka ba kuma dole ne sai ka kai yaro ka makaranta mai tsada zai karatu inda yaro na son karatu to kai shi makarantar da dai ana karatu insha Allah zai dawo maka da karatunka ba sai zai mai tsada ba to kakka je ka ɗauki abin da zai kwashe dukiya ka kai yaro maraya ta yadda in an taɓe ka za ka ce ai ka biya mashi kuɗin makaranta a ce ana biyan yaro kuɗin makaranta secondary naira 700,000 ko naira miliyan 1.5 to ko kuɗin shi miliyan 20 ne bai kamata ka kai shi ba fi sabilillah ko ba haka ba tattara shi ka kai shi da za a biya naira 20,000 30,000 40,000 insha Allah zai karatu zai dawo da kwali ba sai wasu ƙuhun fiya ku ɗibo na ku ba su a ciki wato aɗin min ha
ku ciyar da su daga dukiyar nasu waksuhu ku masu tuka ka gani ko